So idan kaga ka zauna lafiya a duniya to kana da shirin yaƙi ne. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Aya malam, let's go, ga wani nan bari mu tambaye shi mu ji me a ran shi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam, me sunanka? Sunana Umaru. Umaru. To ni sunana Kamis, kuma ni content creator ne, ina sawa a Facebook da sauran abubuwa. Allah, ina so ka faɗa min in 30 seconds, ka faɗa min koma me yake ranka. Ko me fa, ko me a ranka in 30 seconds kawai ka faɗa min shi. Okay. Hey, come look at this. So idan kaga ka zauna lafiya a duniya to kana da shirin yaƙi ne. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Shirin yaƙi kuma? Eh. Malam, yaƙi kace ba? To wani irin yaƙi kuma? Ni ban gane wani irin yaƙi. Saboda wanda zai taba ka in ya san zaka retaliate ba zai taba ka ba. Wato kai dai yanzu kawai shirin yaƙi kake da shi. Malam, ga Iran can da Israel suna yaƙi, to me zaka ce akan wannan abu ko? Zan samu jirgi ma zan je. Za ka yi saka ko lalle kai kuma da ne malam. Malam, nagode, thank you very much. Nagode, thank you. Malam, let's go.